To mai sauraro barkanka da zuwa, sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin tashin nan tamu mai albarka. Fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito yana raddi akan 'yan zanga-zanga, wanda har hakan ne ya jawo cece-kuce a tsakani. Fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito yana zagin jama'ar Kano da kuma jama'ar Najeriya baki ɗaya, wanda har yana ƙalubalantar su wajen ganin abin da suka yi ba su kyauta ba. Mai sauraro ka kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa, domin kuwa a nan ne za mu nuna ma tattaunawar Dauda Kahutu Rarara. Amma don Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Dauda Kahutu Rarara ya fito yana ƙalubalantar jama'ar Kano, domin kuwa sun fita sun je ofis ɗin 1313 wanda yake kan titin Zoo Road, opposite gidan zoo, wanda sun je sun yi ta'asa a gun, sun farfasa abin da za su farfasa, sun kuma kwashe mai kayayyakinsa, wanda har hakan ne yasa ya fito yana jawabi akan al'ummar Kano da ba su kyauta akan irin abubuwan da suka aikata wa mutane ba, domin kuwa direct ma ba zanga-zanga suka fito ba, sata kawai suka fito. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya yi magana a kansa ne domin kuwa ya fito ya ce Bola Ahmed Tinubu ba shi da laifi ko ƙwaya ɗaya akan al'ummar Najeriya, domin kuwa babu wani talauci da yake bibiyar mutane, ba kuma wata yunwa. Kai tsaye Rarara ya isar da saƙon zuwa gun Bola Ahmed Tinubu a cikin waƙarsa da ya yi, wadda aka mata laƙani da zama daram. Dauda Kahutu Rarara ya isar da saƙo ne zuwa majalisa baki ɗaya, domin kuwa ya isar musu da saƙonni iri-iri akan Bola Ahmed Tinubu, wanda yana ikirari akai zama daram. Bola Ahmed Tinubu, babu wani abu da kake aikatawa a 'yan Najeriya na aikin laifi. Mai sauraro kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shi ne zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.